Bambancin ƙawa da aminiya, tare da ni Sadiq So Hausa TV za ku saurara a yanzu. Ƙawa ita ce wadda za ta dinga yawo tare da ke kamar unguwa ko makaranta, amma ba za ki iya gaya mata sirrinki ba na rayuwarki. Aminiya shi ne abu na farin ciki ko na baƙin ciki ya same ki, za ta taya ki alhini ko baƙin ciki, za ta gaya miki shawarar abin da yake daidai da ba daidai ba. Aminiya za ta iya ɓoye aibinki, za ta iya riƙe miki sirrinki, sai dai ba kowace mace ce ta iya bambance ƙawa da aminiya ba. Mafi yawancin mutane sukan ɗauki ƙawa a matsayin aminiya. Fatan mu ki bambanta matsayin ƙawarki da kuma aminiyarki. Sadiq So Hausa TV a cikin wannan rahoton naku mai taken bambancin ƙawa da aminiya.